Coronavirus. Coronavirus, Allah kai mana magani ga wannan cuta. Coronavirus, Allah kai mana magani ga wannan cuta. Wahalar da mu take mun saki dokokin Ubangiji Rabba. Coronavirus, Allah kai mana magani ga wannan cuta. Wahalar da mu take mun saki dokokin Ubangiji Rabba. Coronavirus, Allah kai mana magani na wannan cuta. Wahalar da mu take mun saki dokokin Ubangiji Rabba. Coronavirus, Allah kai mana magani na wannan cuta. Wahalar da mu take mun saki dokokin Ubangiji Rabba. Allahu ne makagin kowa sarkin da ba a mai dole. To kai yi kariya Allah ga cuta tana ta yau tsalle. Coronavirus mugun cuta ga ta nan tana lale. Kare dukan musulmi Allah ka tsare mu muguwar cuta. Coronavirus, Allah kai mana magani ga wannan cuta. Wahalar da mu take mun saki dokokin Ubangiji Rabba. Ban salati ganin ka ba adadi gada hazabina. Manzo mijin Khadija dan gata na Allah mai gidan nana. Har alihi sahabbai har ma da waliyai bayanai na. Sun dorkon amana hali na su masu kyau fahimta ta. Coronavirus, Allah kai mana magani ga wannan cuta. Wahalar da mu take mun saki dokokin Ubangiji Rabba. Coronavirus cuta ce mai sanya yan maza kyarma. Idan ta hau jikinka kowa kyamar ka za ya so mama. Ba wanda za ya rabo ka illar ta akwai shi mai girma. Ya riga ahadin wannan annoba ka kawo karshen ta. Coronavirus, Allah kai mana magani ga wannan cuta. Wahalar da mu take mun saki dokokin Ubangiji Rabba. Ita dai wanga wannan cuta lamarin tana gaba sauki. Ta zagaye kasashe duka duniya ko ina tana aiki. Mafita gare mu wannan annoba mu koma ga sarki. Allahu rabbana mai kowa sannan mu samu saukin ta. Coronavirus, Allah kai mana magani ga wannan cuta. Wahalar da mu take mun saki dokokin Ubangiji Rabba. Sabon mu yawa mun shagala ba ma tunawa kwai Allah. Cutar da kai muke ha'inci har lokaci na yin sallah. Mun dogara da cin hanci har rashawa mukan ci mai shela. Bayi na Allah kashe su ake kullum ana ta yin cuta. Coronavirus, Allah kai mana magani ga wannan cuta. Wahalar da mu take mun saki dokokin Ubangiji Rabba. Coronavirus, Allah kai mana magani ga wannan cuta. Wahalar da mu take mun saki dokokin Ubangiji Rabba. A can da tabuwa Yesu annobar a can ta yo shura. Su ne mafari na cutar har wasu mata ne suka yi kaura. Sun karfi kalma ta Allah sanadi ya ga wannan lalura. Wannan kadai wa'azi ne ya jama'a mu koma ga Rabba. Coronavirus, Allah kai mana magani ga wannan cuta. Wahalar da mu take mun saki dokokin Ubangiji Rabba. Duk ji da kan Amurkawa duwa sun zamo abin tausayi. Har maganin ta sun nema sun rasa ga kisa ta nai sosai. Sun rasa uwar mai za su yi kwanyar su ta bi ta toshe. Sun yi saran da sun tabbata kwai Allah Ubangijin bauta. Coronavirus, Allah kai mana magani ga wannan cuta. Wahalar da mu take mun saki dokokin Ubangiji Rabba. Shi ajali idan ya yi kira tabbas ba za ka canja ba. Mutuwa dole ce dukkan mai rai ai ba za ya zarce ba. In kwanan ka bai kare ba sai ka sha miya a gaba. Fatan cikawa da imani in ta iso mu mun huta. Coronavirus, Allah kai mana magani ga wannan cuta. Wahalar da mu take mun saki dokokin Ubangiji Rabba. Ya wahidin ya kudusu ar-rahman jalla mun tuba. Ya zul jalal wal ikram Allah na ubangijin baba. Ya mai sama da
ta sai da abin da yake cikin ta mun tuba kai ne gafurur rahimu ba mu fita gare mu sai taka kai ne ka ce mu roke ka in mun kai za mu same ka Allah ba sani babu dabara rayuwar mu na sarka kare dukan musulmi Allah ka tsare mu da tsarewarka da shiga masibar COVID-19 Allah muna ta